Gani a Kwatan Karfe na jihar Kogi. Idan kuka ga yadda ake gudanar da aikin, za ku gane cewa Mahadi Kature ake magana. Barka da zuwa Abuja Lokoja Expressway, ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da ake amfani da su a ƙasarmu Najeriya. Wannan hanyar ita ta sada Kogi da Abuja, sa'an nan ita ta sada arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, kudu maso kudu da kudu maso gabas. Sai dai ta lalace na tsawon shekaru, ta kwararrabe, tana haɗa haɗarurruka da matsanancin cunkoso. Mahimmancin hanyar musamman ga kasuwancin arewa ya sa shugaba Tinubu ya ware maƙudan kuɗaɗe kuma ya sa wa'adin kammala aikin. Nan ba da jimawa ba, shiga Kogi daga Abuja ko kuma shiga kudancin ƙasar nan zai zama kaman ƙiftawa da bismillah. Mutanen Kogi da ma na Najeriya gaba ɗaya suna shan roman demokaradiyya. Shugaba Tinubu sai godiya.